idan har YouTube ta fara biyan ka, daga nan za su nuna maka nawa duk wanda ya bada talla zai dinga biyan ka per 1k views. How much advertisers pay, wato nawa suke biya kenan a kowane 1k view idan ka samu. Daga nan kuma kasa za su nuna maka kuɗin da advertisers suke biya, wato wanda suke bada talla kenan, tallan da ake dora akan bidiyon ka. A kowane 1k views idan ka samu, wato idan ka samu mutum 1000 kenan suka kalli bidiyon ka sannan kuma suka kalli talla kafin su shiga bidiyon ka, za ka samu $1.68. Sorry for this sliding video, wannan bidiyon ka kun shaɗantu da shi. Idan kuma kai $1.68 times 500, in muka ce dala 1,500 kenan. Idan kai dala 1.68 kuma sau 500, wato kuɗin dala 1,500 kenan, ko kuma yanzu tunda ta tashi mu ce tana 700. Idan kai 700 a kowane 1k biyu idan ka samu kuɗin Najeriya kenan ya zama kana da 1,176. Idan har an kalli bidiyon ka kenan da tallan da ake tsallakewa. Talla kala biyu ne wanda suke dora akan bidiyon mutum. Akwai skippable ads, akwai kuma non skippable ads. Skippable ads su ne tallan da idan kana kallon su, ka fara kallon su za su dinga nuna maka skip daga kare, sai kai skip ka je kan bidiyo kalla. Non skippable kuma su ne wanda idan ka fara kallon su ba zai yi ka wuce ba har sai wannan tallan ya gama, sannan za a shiga cikin asalin bidiyon ka. To idan mutum ya je yana kallon bidiyon ka sai aka fara nuna mata talla, walau daga farkon bidiyon ne walau kuma daga karshen bidiyon ne, sai danna wajen skip sai ya wuce wannan tallan, sai ya je kalli wannan bidiyon. Abin da kake da shi ne mu ce dala 1.68 ne wanda suke biya idan har an kalli bidiyon ka sau 1000. To idan muka araba wa 1000 ya zama kenan kana da $0.00168. Shi kuma $0.00168 idan har ka raba shi, ko kuma mu ce idan har ka yi tamus dinsa, so mu ce dala 700 kenan. Dala 1 a matsayin naira 700 kenan. Idan muka haka kana da naira 1 kenan a kowane kallon bidiyon ka da aka yi idan har tallan mai tsallakewa ne. To yanzu kuma mu ce kuma idan tallan ba mai tsallakewa bane ba, wanda mun san yana kaiwa 0.0076. idan an kalli bidiyon ka an kalli talla kenan ba tare da an tsallake ba kenan, an kalli tallan tun daga farkon tallan har karshe kafin mutum ya shiga cikin bidiyo, ko kuma su YouTube din da kansu ka dora non skippable ads akan bidiyon ka kenan, mutum ya fara kalla ba su bar shi ya wuce wannan tallan ba har sai da tallan ya kare sannan ya shiga cikin bidiyon ka, sai kai tamus 700 kudin dala kenan, kana da naira 5 kenan. Wanda naira 5 kuma idan ka lissafa, idan har ka samu views 1000 kenan, kana da 5000 kenan a kowane 1k views idan ka samu kana 1000. Idan har bidiyon ka wa'anda aka kalla duka tallan ba mai tsallakewa bane ba, wanda kuma hakan ba zai yi, dole sai dai a ce rabi an kalli wanda tallan mai tsallakewa ne, rabi kuma an kalli tallan wanda ba mai tsallakewa bane ba. So idan muka ce rabi an kalli tallan wanda ba mai tsallakewa bane ba, rabi an kalli tallan wanda mai tsallakewa ne, akalla kenan zaka tashi da, idan muka yi sau 500, akalla kenan zaka tashi da 2688 akalla kenan a kowane 1k. So a ce kuma kullun zaka dinga samun 1k views a kowane bidiyon ka da ka dora kullun har na tsawon kwana 30. Kenan a wata idan har kana samun kullun 1k views sannan kuma ana baka 2688, kenan zaka dinga samun 80,000 a kowane ƙarshen wata. Wannan shine har idan channel ɗinka ka cika komai a riga da an fara biyan ka kenan. So idan har baka sanya zaka fara YouTube ba, ko kana da YouTube amma baka san yadda zaka yi wasu abubuwan, misali kenan baka san yadda zaka kayata bidiyon ka ba, idan kai kasa daga bidiyo na akwai bidiyo kan da zaka samu wanda za su taimaka maka na yadda ake daura layer da kuma yadda zaka yi amfani da kin master, ka je ka kalla sai ka ma yan wanka share mu hada bidiyo na gaba.